istighfarin da babu kamansa sai dai ai ƙasa babu na sama da shi an yaqula al-abdu shine bawa ya bude baki ya ce Allahumma ya Allah anta rabbi kai ne ubangijina. Mun faɗa ma'anar rabbu shine ka yadda shi ya halicce ka, shi ke azurta ka, shi ke juya al'amuranka, shine ar-rabbu. In ka ce ya rab kana cewa ya wanda ya halicce ni, ya wanda ke azurta ni, ya wanda shi ke ban lafiya in ban da shi, wanda ke ban kariya, wannan jujjuya al'amuran rayuwan daga mutuwa zuwa tashi zuwa kaza da sauransu shine ma'anan ar-rabbu. To idan mutum ya ce Allah kai ne rabbi, kai ne ubangijina, la ilaha illa anta, ina tabbatar da babu abin bauta bisa cancanta face kai, khalaqtani, Allah kai ka halice ni, ba na hada ka da wani, wa ana abduka, kuma ni bawanka ne na yadda, wa ana ala ahdika, kuma ina kan alƙawarinka na musulunci da imani ban sauka ba, wa wa'dika, kuma ina kan alƙawarin da kai na samar da gafara ga duk wanda yayi wannan addini alƙawarin musulunci, mastata'tu, ina yin shi gwargwadon iko na. A'udhu bika min sharri ma sana'at, ya Allah ina neman tsarinka, duk can kun ga kirari ne. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, Allah ina neman kariyanka daga sharrin abinda na aikata. Wa abu'u bi ni'matika alayya, kuma ina mai tabbatar da ni'imarka a gare ni wanda kai min. Wa abu'u bi dhanbi, kuma ina tabbatar maka ya Allah na san ni mai laifi ne, amma tare da wannan ya Allah faghfirli, ka gafarta mu. Innahu la yaghfiru dhunuba, dan yanda gaskiyan al'amari yake shine babu wanda sai gafarta zunubai illa an taface kai. Man qalaha, to kun ga addu'an ta kare daga nan. Addu'an tana fara daga Allahumma